Mal lafiya kake bani tsoro? Malam ba tsoro na baka ba. To ya kake? Ai malam na riga na gane ka kawai. Ina san ka. Ba ina ka sani? A'a, ina ganin ka a wayata. Dan ko yanzu in na kunna ma wayata zaka ganka. Ni din ko? Sosai ma. Saboda haka tunda ina ganin ka a waya na san kana tare da su Alinu, su Mati Washa, su Adam A Zango, su Aliza Gaban, su Jamila na gudu, su M Sharif, su me shaddan nan da ake faɗa. Da dai dukkan M fim din nan duk kuma na san ka san su. To dan haka yanzu wallahi sai ka bani lambar su. Ina ka sai ka ban lambar nan zaka bani. Gala ba kai bane. Akan ne zaka raina mu hankali. To wallahi sai ka kawai ka turo waya ka bani lambobin nan kawai ka tafi. Malam ina maka. Ai ba ka ban lamba ba zaka tafi. Ba kai bane. To raina mun wayo ai fuska ka canja zaka ce ban gane ka ba. Ga kanan kai ne zaka. Ina masu neman nishaɗi ko kuma ɓangaren soyayya gata ku kasance da hukuncin so TV. Hukuncin so TV? Idan yau ne farkon shigowar ka danna mana subscribe ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zaran mu dora. Hukuncin so TV ta guci daga ni naku Umar Ekau. Mun gode. Mal lafiya kake bani tsoro? Malam ba tsoro na baka ba. To ya kake? Ai malam na riga na gane ka kawai. Ina san ka. Ba ina ka sani? A'a, ina ganin ka a wayata. Dan ko yanzu in na kunna ma wayata zaka ganka. Ni din ko? Sosai ma. Saboda haka tunda ina ganin ka a waya na san kana tare da su Alinu, su Mati Washa, su Adam A Zango, su Aliza Gaban, su Jamila na gudu, su M Sharif, su me shaddan nan da ake faɗa. Da dai dukkan M fim din nan duk kuma na san ka san su. To dan haka yanzu wallahi sai ka bani lambar su. Ina ka sai ka ban lambar nan zaka bani. Gala ba kai bane. Akan ne zaka raina mu hankali. To wallahi sai ka kawai ka turo waya ka bani lambobin nan kawai ka tafi. Malam ina maka. Ai ba ka ban lamba ba zaka tafi. Ba kai bane. To raina mun wayo ai fuska ka canja zaka ce ban gane ka ba. Ga kanan kai ne zaka. Bike ranar zambar duniya mutuka raba ni da ke masoyiya in ba bike ranar zambar duniya mutuka raba ni da ke masoyiya kallo guda ne miki zuciya ta mace wasu kai ne guda ɗaya sai annabi ya alfahari. Shi ai ba mai mai mai. Ba shi. Jama'a kaga yi annabi ba alfahari.